Ji fresh. Nayi sahur da habar saniya. To ni na ruwa na dan kai sahur da habar saniya. Kai sahur da kunin tsamiya. To kai na ruwan ka dan nayi sahur da kunin tsamiya. Ai gashi nan kusan dangantakan mu ma ɗaya da keke ma azumin wahala yake baka. Ta yaya za a yi dangantakan mu ta zama daidai? Kaga ji fresh ba hauka na ce kai mun ba. Ta zama daidai mana. Tunda gashi nan wahalar azumi kai ma kake ji. Ba zama daidai ba. Ai zuciya a nemo kudi a hada sola. Au, makan magana zaka gaya min kenan to ba za a hada solar ba. Kai ma din ai naji an ce rance kai har ka hada solar. Allahin ya shiru in ka mai baki na. Kaga ji fresh ko kai shiru ko baka shiru ko ka kama bakin ka ko baka kame ba mun san cewa a ra kudin nan kai ka hada solar. Sai in shiga gidana in kunna shaya.